Ni dai sunana Ayuba Dogo ko kuma Baladanti kamar yadda aka sani. To mu a lokacin da muka yi firamare daga 72 zuwa 78, a yadda ake koyarwa a wannan lokaci ya sha bamban da na yanzu. A lokacin akwai littattafai kyauta, uniform kyauta, kuma masu koyarwa nan wanda sun yi ilimin koyarwa ne kuma sun san koyarwar su. Kuma tun kana aji 3 na firamare da ka fara iya karatun turanci, kana zuwa 4 da ka je har turancin kana iya yi da malamin ka, za a yi komai a turance. In ka yi Hausa a cikin aji sai dai in Bahaushe ne ya shiga zai koyar da Hausa. Amma a wannan lokacin malaman fa gaskiya da bambanci ba irin na yanzu bane, saboda a lokacin nan malaman nan daga Yarbawa sai Nufawa sai Inyamurai sai yan wajen Middle Belt ne. Saboda ba zan manta ba, akwai lokacin akwai Mr. Itok da Sunday Adisa da kuma Mr. Tontona, muna tare da Tontona, Mr. Itok kenan, su ne malamanmu. Lokacin da muka je aji 5, a lokacin nan ba wani nuna cewa wancan wannan yare ne ko kuma wancan wannan kabila ne, amma ana koyar da mu kullum subject din nan da zamu yi sai mun tabbatar mun gama ba ka latti. Kuma idan ka latti akwai bulala da duka, kuma dole ka zama da biyayya. To a lokacin nan da ni da na yi tun daga primary 1 ɗina har form 5 har class 5 ɗina ina samun na 1. Ban taɓa sau ɗaya na zama na 2. A lokacin nan bayana ne ma irin su na yi fahim zuwa. Amma ko yanzu a je tarihi in dai a primary da na ce central primary na Auchi, a lokacin da ne daga 72 zuwa lokacin da na biya, duk lokacin da za a yi na karɓi prize. Saboda a lokacin nan na ɗan yi wayo da girma na shiga primary, tunda na wuce shekara 10 na shiga primary, kuma lokacin suna ingantawa. To saɓanin abin da ke faruwa yanzu shine, yanzu kowanne yaro ya ganawa iga ya samu ma aiki, ba ma karatu yake so ya koya ba, kawai shi iga ya ganawa ya samu aiki ne. Kuma gashi fasaha zamani ta lalata ilimi a halin yanzu, saboda duk abin da za ka yi yanzu akwai shi a net. Wani ba zai tsaya karatun ba zai tsaya ma ya koya ba, sai ya ce ya yi jarabawa. Tunda ba zan manta ba, akwai lokacin da yarinya ta tana kodi, sai na je zan mata registration, za ta shiga shekara na farko. Wani yaro ya zo, ba lallai in faɗi sunan shi ba, a jarabawarsa ga yana da credit wanda ake so, aka ce to wannan aiki za a bashi chemistry physics ne, yace shi dai a bashi Hausa a yi ake. It means ba shi jarabawa ba. Kaga ilimin tun ana lokacin ilimin ya samu labasu. An baka ga takarda mai kyau, amma kuma kan ba shi koya ba, bai san me ake ba. Mu ko lokacin da jarabawa yanzu wani lokaci ko baka je ba ma gida, an lalata ilimin. Kana gida sai a maka jarabawa a cikin ka jarabawa. Kaga ilimi ya lalace. Amma a lokacin mu ko dai kai in baka ci ba, ko kuma in nan baka ci ba za ka tafi wannan ba, dai ka sake repeat. Yanzu ko kana gida ma kana son karatun kawai ya, saboda an lalata ingancin karatun gaba daya, ba shi da wani amfani mai kyau. Sai dai kowa ya gana ma yi karatun a ce ina da takardar nan, takardar kuma ba shi yi ta ba. Yanzu akwai shawarar da za a iya ba matasa da iyaye wacce za ta iya taimakawa a shawo kan wannan matsala? To ni shawarar zan bayar a ni dai, iyaye ko baka san komai ba, idan akwai wanda ya san wani abu, in ka sa yaranka a karatu, ka rika tambayarsa time to time, wato lokaci zuwa lokaci, cewa ka tambayar min yaran nan abin da ake mai ya ganawa, ina ganewa. Domin na san yanzu a halin da ilimi ya shiga, kowane guri akwai ilimi. Yara sun yi, za ka tar da masu digiri da masu NCE da masu diploma. To a ciki ana samun wanda isan abin da yake yi. To idan ka sa yaranka a karatu, ka rika samu kana ziyarta. In ka ga yaranka baya gane, ka tambayi wancan malami, ka dan Allah ka duba min yaro na, ba da tare da yaron ya sani ba, za ka kira shi a mai interview. Idan baya ganewa sai ka zo ka yi faɗa cewa ya maka mata ka daddake karatun da ake koya maka baka sani. Su kuma yara su ɗauka sa zuciya, kada ka dogara da cewa wani ɗaya maka, ko da wani zai maka, ka je ka tambaye shi ya ake kaza ya ake kaza, to zai taimaki ilimi ingantu. Amma in dai kace kawai ilimin kake so,
Okay. in dai ilimin kake so baka tsaya ka bi wannan shawara ba to kawai ɗiban gonar rani ne